akwai wasu ɗabi'u ko halaye kamar guda 6 da nake ganin suna taimakawa wajen kawo cikas ga ci gaban rayuwar duk wanda yake yin da waɗannan ɗabi'u. Kai ko da guda ɗaya ma a cikin waɗannan ɗabi'u mutum yake da su, to gaskiya da wuya rayuwarsa ta zama mai tagomashi ce, wato mai samun ci gaba ce sosai. Na farko a cikinsu shine ƙiwa. Kuma in nace ƙiwa ba yana nufin irin ƙiwar jarirai ko ɗafa da ake cewa jarirai suna da ita ba, wanda shi ma wani babi ne daban da ƙila wata rana za mu shige shi. Amma ina magana akan waɗanda suke da nauyin ko kuma suke da nauyin jiki ko kuma lalaci wajen yin abin da ya kamata su yi. Yaro ne ya kamata ya yi abu kaza baya so ya yi. An ce ya riƙa yin kaza baya so ya yi. Har ma masana suna cewa ko masu lura da al'amura suke cewa idan kana so ka ga yaron da yake mai taimakon, zai zama mai taimakon kansa da kansa, ya taimaki al'umma ne, ya taimaki gidansu ma, to in ya tashi daga bacci ya yi da gadansa. Wanda zai tashi daga bacci ba zai iya gyara gadansa ba, ba zai iya gyara ɗakinsa ba, ba zai iya gyara ban ɗakinsa ba. Waɗannan ƙananan abubuwa in ba za a iya yin su ba, to manyan abubuwa ma zai zama masu wahala a wurin shi. To shine tun a gida za a ga yana da nauyin jiki, baya son yin abubuwa, ai ta cewa yi ba zai yi ba. Hakan ya shiga makaranta da abubuwa na kazar-kazar da za a ga 'yan aji suna yi, yawan kwafan note, yin karatun jarabawa, da dai sauran abubuwa, sai ka ga shi baya. Har ma ta zo duk sai a riƙa raba makamai ma, shi ko tunaninsa baya idan an san ba zai iya yi ba. Wannan shine monitan aji, wannan shine mataimaki, wannan shine mai kaɗa ƙararrawa, wannan shine mai kai wa malami littattafai ko mai karɓowa a kawo aji. To duk shi ba za a sa shi cikin irin waɗannan abubuwan ba fa. Wato irin matakan kama shugabanci da yara suke tashi da shi tun a makaranta, shi sai a ga ba a sa shi a ciki. To har kuma abin ya shafe shi a aiki. In a aiki ne, kullum shine kurar baya a wajen yin aiki. Duk abin da aka sa shi sai wato ƙorafi ko kuma ya ƙi. To wanda yake da wannan hali, tabbas samun ci gaban shi a rayuwa gaskiya zai yi wahala in dai ba canzawa yayi ba. Abu na biyu shine mai raina iyaye. Amma kafin magana a wannan, da Allah a danna wannan rubutu na sama don ya zama ka yi subscribing kenan, sai ka riƙa samun saƙonni na sababbin bidiyo, kai kuma ka riƙa tura wasu don mu amfana gaba ɗaya. Wanda ce abu na biyu shine raini ga iyaye. Wannan ai ba sai an yi dogon jawabi a kai ba, domin abu ne da ya zama wajibi kamar yadda Allah ya shar'anta, kamar yadda manzonsa ya jaddada, kamar yadda malamai suke ta faɗa mana cewar dole ne a bi iyaye. To akwai waɗanda su suna nan in an ce su yi ba za su yi ba, in an ce su bari ba za su bari ba. Su a wannan ɗabi'a su kuma suka tada kansu. To kai tunani duk lokacin da kake cewa, wato iyayenka suke cewa ka yi abu kana ƙin yi, in sun ga ba ka yi ba ɗin nan fa, baƙin ciki ne yake cikin zuciyarsu. Duk sanda suka ce kar ka yi kuma suka ga ka yi, wani baƙin ciki kake ɗora musu a cikin zuciyarsu. To kake so a yi da wannan baƙin cikin. Domin inda za a fito da shi daga cikin zuciyarsu, a mai da shi wani abu ko dutse ko wani kaya, in aka ɗora maka sai dai ƙasa ma sai ta huje ka nutse, sai ta bude ka nutse ciki saboda nauyin kaya. To ka yi gudun ko ka guji irin abin da zai zo kanka idan kana rashin biyayya ga iyaye. Ba ma ina maganar raini ba, wannan ba a maganar ma masu wato yi wa iyaye ma rashin kunya, wannan kan an kai ƙololuwa. Ana maganar ma yi na bari, yi na yi. To irin waɗannan abubuwa dole mutum ya kiyaye su, kuma iyaye masu ganin wannan lalle su riƙa nuna 'ya'yansu don san cewar in suna so su kada su tauye ci gabansu na rayuwa, to su guji irin waɗannan abubuwa. In Allah ya yarda a bidiyo na gaba za mu ɗora akan sauran abubuwa 4 da suka rage da suke kawo cikas ga rayuwar ɗan adam.